yanzu Aminu Saira haka zami da kai yanzu wannan shine kake nufi raba gardama gaskiya Aminu Saira baka diba mana ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barkamu da wannan lokaci na tsanin dai gaba ɗaya muna cikin farin ciki kasancewar jama'a da yawa jiya sun kalla shirin labari na wanda aka haska a tashar Arewa to sun dawo kamar yadda aka dinga zaton za a ga Mahmud a matsayin Raba Gardama sai kuma aka ga ba Mahmud bane ya zo a matsayin Raba Gardama wani daban aka kawo cikin karakter wannan ya jawo ta ce a kafafen yada zumunta wasu suna ganin an yi daidai da aka canja karakter daga Mahmud ko kuma Naziru da ake zaton sarkin waka shi zai zo a Raba Gardama gashi an kawo wata karakter daban to waɗansu suna tunanin an yi daidai wasu suna tunanin ba a daidai ba to menene ra'ayinku to amma na kama wani discontinuity guda daya a san da lokacin da shi Presdo da abokin shi Jagwa suka fito daga gidan su Sumayya aka dauko Presdo aka fito da shi kun ga nan wajen kun gani ku kalla da kyau Jagwa kun ga hular kan shiga ta nan baka ce kun ganta baka ce to bayan sun sauka a mota sun iso hular ta canja kun gani gashi nan daga baka ta koma boberi to da Allah director ku rika duba irin wayannan kananan abubuwan dan suna bata muku shiri wannan shiri kowa ya faɗi menene ra'ayin shin yana ganin wannan canja tunanin mutane na kawo sabon Raba Gardama cikin wannan shirin ya bada abin da ake so ko bai bayar ba ina sauraron comments ɗinku a cikin akwatin sakona daga naku Uncle Ali 1222 jama'a kun dan kwana biyu ba ku ganda ba amma kan ku samu damuwa Allah da za ku rika ganin update dina lokaci zuwa lokaci ka danna mun following liking sannan ka comment da ra'ayinka kan wannan shiri wanda aka sake season 7 episode 1 kai ku daina raina Raba Gardaman nan fa saboda Aminu Saira ya san me yake yi wannan Raba Gardaman idan ba ku sani ba jarumi ne a fina-finan India gashi kuma yanzu an sako shi a labari na kuma maimakon ku gode wa Allah ma sai ku fara cece ku ce kai Hausawan mu ya